Ladidi? Na'am. To, fito ki ji magana mai daɗi. Wallahi daga wajen Lawal Sama'ila, Abdullahi ya kawo dani. Wallahi, kai, gaskiya bawon Allah ne, mutumin nan mutumin tsarai ne. Zauna mana, ki zauna mana. Sai zuwa. Yawa. Wato Lawal Sama'ila, Abdullahi ya kawo da. A nan jihar Kaduna. Yana ɗaya daga cikin mutanen arziki na kwarai. Wallahi daga wajen shi nake sai abin arziki yake. Allah ba ya abinci wani? Na yi ba kana ta kira na bane shi yasa na fito. To sai an kuma harare ne. To a ja a dan mun, a dan mun. Yawa. Ya dan mun. Allah sa taliya ta yi da miyan kubewa. Wallahi kai taliya da miyan kubewa kaga daidai kenan. Ai a cikin abincin da Hausa Fulani suke da shi ba abincin da ya fi taliya da miyan kubewa. In ka same shi. Wayo Allah. To kai ladidi masoyiya na ta kaina. A'a. Ha ba ladidi. Wannan abu ai ko ta hanci sai ya cinye shi. Wallahi ko ta hanci. Ina dauka ma taliya kai da miyan kubewa. To wannan ai ba za a rasa ba taliya ne. Kai. Wato ladidi. Ai sai in ce miki rabin raina. Ha ba wai abincin da daɗi kenan. Tumatirin zuciya na. Wallahi kilishin raina. Kin san su mutanenmu sai su dinga kwaikwayon halaye irin na Turawa. Da za su dinga bin irin halayenmu na Hausawa. A daina hori din nan beauty London duka a basu. A dinga amfani da irin kalmominmu na Hausa. Irin toriyan kukan raina. Taliya da miyan kubewar raina. Tattasan raina kilishin zuciyata. To wallahi da ba karamin ƙara danƙon soyayya za a yi ba. Ai wato ina gaya miki. Da za ki je India. Wallahi da sai sun bauta miki. Sarki dan Allah mai gida ka daina koda. Allah wallahi. Koda ki kuma ai wallahi bauta miki za su yi. Haba mai gida ko dai santi ne. Santi kuma wannan abincin ai na saba cin irin shi. Ai na ga miki bauta yanda ake bautan nan yanda suke tsayuwa ɗan India nan su yi bauta wallahi ga za su bauta miki. Ko dai saboda kyau na ne. Kyau kuma. Wallahi ba saboda kyau bane saboda kina gaba da shanu. What? Ku danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu. Mazaje ne.